Au, da mai garin haka za ka yi mana? Yo kuma na an ce da kutu wallahi lance ku. Kai, mun kake gaya haka? Na faɗa. Maji daɗi, in shiru ina zuwa. Muna sanar da duk irin rashin mutuncin da kake. To, ba kuma shi ya kama ba. Magana ce ta mai gari ya turo mu zo mu karɓi haraji a gurinka. aje a cewa mai garin ba zan bayar ba, na hana. Mai garin kake ga aje a ga masa Ka je masa. Ko bulando ne. Ya kamata da kamar duka fa. Wannan ba abin duka bane. Ya hakuri da Allah. Ka taɓa ni mana. Ni kake sa taɓa ni. Na fi son ka halaran ma. Ba ma ka dangulan ba, in ka min kyakkyawar halarar da zan yi. Na san Allah na fara yin ruwa na zama katuwa wannan. Mu abin da mai gari isanar da mu duk mutumin da ya ce ba zai biya haraji ba kar mu dake shi, kar mu zage shi, kar kuma mu yi ƙasa a gwiwar zuwa mu je mu sanar da shi cewar an ce ba za a biya haraji ba amma